Mahadin rayuwa ta babi na 6. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na karatun Littafin Hausa, wanda muke ci gaba da karanta littafin nan mai suna Mahadin Rayuwa Ta, littafin marubuciya Fatima Rabi'u. Sai kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin Mahadin Rayuwa Ta babi na 6. Cikin ɓacin rai ya ce, Rahina meye haka? Miƙewa ta yi da sauri tana basarwa ta ce, daman ai rarrashinka zan yi, yanzu na zama kamar matarka tun da aurenmu ya kusa. Meye a ciki don na taɓa ka? Wallahi a fuska kai kamar wayayye, amma sam ba haka ba ne. Dogon tsaki ya ja cike da takaici ya nuna mata ƙofa cikin tsawa ya ce, get out of my room. Bata ce komai ba, ta fita a ranta tana ƙiyasta. Ai da sun yi aure komai zai wuce, dole ya sauke rawanin girman kan da miskilancin, don wallahi ba za ta yarda ba. Ko da ta fita binta suka yi da kallo. Momi ta ce, ya kula ki dai ko? Barni da shi momi, wallahi sai na gyara masa zama. Idan mun yi aure ba zan yarda da hakan ba. Ta ce, ki yi haƙuri, yaron nan ko ni har yanzu na kasa gane kansa, amma kamar yadda na ce miki, idan ya san wata ai bai san wata ba. Ni na san maganinsa, sannan duk abin da kike tunani da baƙin ciki da na baƙin ciki ki ci gaba da shiri. Ta amsa da to. Nan suka ci gaba da magana da hudubobinsu na banza, ganin yadda za su ga bayan Almansur. Shi kuwa juyi kawai yake a bed yana tunani, yana cikin wani yanayi. Ga rigimar Amira, ga ta wannan fitinanniyar matar Rahina. Wayarsa ya sake jawowa ya danna kiran Amira. Yanzu ma baturiyar nan take sanar da shi wayar a kashe take. Miƙewa yayi a kasalance ya nufi bathroom ya zakarwa kansa ruwa da niyyar ko zai samu damuwarsa ta rage. Bayan ya fito ya ji dai ba wani sauyi. Abbas ya kira ya sanar masa abin da ke faruwa. Abokina, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka san mata da kishi. Daman dole ta ji wani iri, amma me yasa ba za ta saurare ni ta ji uzurina ba? Abbas ya ce, kar ka manta Amira ƙaramar yarinya ce. Please, ita ma ka mata uzuri, kai abin da kake yi tunani ita ba hakan ba ne. Ajiyar zuciya ya ɗan ji sanyuki a zuciyarsa. Da haka suka yi sallama. Komawa ya kwanta zuciyarsa cike da tunaninta. Kwana 2 ya jera zuwa gidansa Amira, amma baya ganinta. Hankalinsa ya fa tashi sosai, har wata rama yi saboda tashin hankali. Amira ko tun daga ranar ita ma take jin ta kamar wata mara lafiya, ta ƙara sanyi sosai ga yawan tunani. Kwanciya ta yi ciwo da zazzaɓi, hakan yasa Anna ta ce tunda ba ta jin daɗi ba sai ta je Islamiyya ba, daman boko suna hutu. Babanmu da kansa ya kai ni asibiti yana cewa uwa guda ba lafiya, ai babu batun zuwa wani kemis, sai dai asibiti. Kasancewar idan mutum ba shi da lafiya a gidanmu sai dai ya ce a kai mutum kemis. Anti kawai ke zuwa asibiti don yaya inna ma cewa suke yi su ba su yarda da wani asibiti ko kemis ba, gara su ba yaran su magungunan gargajiya. A hanyar dawowa baban ke rike da hannuna bayan mun sauka na beb. Kallo na yi, uwata ko na ɗauke ki a kafaɗa ne don yadda kike layin nan, uwata ko na ɗauke ki a kafaɗa ne don yadda kike layin nan, kar a je ki faɗi. Girgiza kai na yi na ce a'a baba, zan iya tafiya. Kama hannuna ya yi sosai muna tafiya, san ban lura da shi ba, kamar an ce na ɗaga kaina karaf muka haɗa ido da shi. Sauran kaɗan na yi tuntuɓe, baba ya riƙe ni da kyau tare da jana wata baranda ya ce zauna ki huta, daidai zuwan inda Almansur yake zaune. Turo bakina na yi gaba na ce, ni fa baba, ba wai na ce maka na gaji ba ne. Murmushi yayi ya ce, haba uwata, ke da baki da lafiya? Jiri fa kike ce min kina gani a asibiti, na ɗauka ko shine yanzu ma. Ban ce komai ba, na yi ƙasa da kaina domin sosai nake kallo Almansur wanda ya kafe ni da ido.
Ji nayi suna gaisawa da babana, ya amsa masa cikin fara'a ya ce, yaro wallahi ba ta lafiya ne yau kwana 2 yanzu ma asibiti na kai ta, duk da ba ta son shan magani dan sai da na danne ta aka mata allura. Dan sai da na danne ta aka mata allura. Almansur ya ce ina fa baba, to Allah ya ƙara lafiya. Baba ya amsa da amin, sake kama hannu na yi ya miƙar da ni ya ce, to wuce mu je, kin san sauri nake zan koma shago, yaran yanzu ba imani gare su ba, kai ka haife su amma sai su yi neman kassara ka. Tafiya na fara a hankali ina tatturo baki, shi kuwa bin mu yayi da kallo. Daidai za mu shiga gida na juyo, karar muka sake haɗa ido. Wani ƙayataccen murmushi ya sakar mini, da sauri na kawar da kaina muka shige. Sannan Anna ta mana ya amsa yana cewa, ga magungunan nan ki dinga bata akan lokaci, kin dai san halin uwata ba son magani take ba. Shawara ce da cijon sauro aka ce. To Allah ya sauke ta ce tare da amsa ta nufi ciki da ni. Inda sai aiko mana harara take. Baba ya juya kasuwa, abinci Anna ta zuba min in ci, na ɓata rai domin baki na ba daɗi. Haka dai na ta sa ni gaba na ɗan ci kaɗan, sannan ta bani magani. Nan ma na fara hawaye. Wani kallon da ta min ya sa na amsa a hankali na sha. Ina ɓata rai na samu na sha na kwanta. Ta ce ki tashi ki sallah sai ki kwanta. Haka na tashi na ɗauro alwala na zo na gabatar da sallah, sannan na kwanta. Ko ba komai na ɗan ji sanyi a raina ganin Almansur da na yi. Tunani na faɗa, na kafa yara mai kuma ya yi duhu kaɗan, ko shi ma ba shi da lafiya ne, na tambayi kaina amma ba ni da amsa. Na sa a raina gobe sai na je Islamiyya domin na gansa na ji ko lafiya. Shi ma Almansur ya ji daɗin ganinta. Ko ba komai yanzu ya san dalilin da yasa baya ganin ta, hankalinsa ya ɗan kwanta. Washe gari yana ofis wajen 5 ayyuka sun masa yawa, amma dole ya ajiye ya kama hanyar gida. Sai kuma zuciyarsa ta basa ya je ko zai ga Amira inda ya saba fakin. Nan yayi sannan ya gangara aikuwa kawai ganin ta yi. Juna suke kallo sosai kamar waɗanda suka shekara basu ga juna ba. A hankali yake karasowa gabanta, zuciya tana cikin wani hali na tsananta bugawa. Tabbas na sake yarda ke mahadinta ce Amira. Na kasance cikin wani hali mai wuyar fassarawa. Amira tabbas ne zan yi aure, amma ina so in sanar da ke ba wai ina son Rahina bane. Wallahi babu yarda zan yi ne, dadi na da mami su ne suka haɗa mu. Amma wallahi na rantse miki ba na son ta. Da na idanuwa na suka fara hawaye, na ƙasa da kaina abinda na tsana kishiya. Wallahi sosai take bani tsoro, musamman ganin irin zaman da ake a cikin gidanmu. Ba na son hayaniya da tashin hankali. In dai kuwa kana da abokiyar zama dole hakan ta faru. Ina son Almansur, ba zan iya jure ganinsa da wata ba. Tabbas ni kaina na yarda ina da kishi mai zafi, sai dai gashi ni ban iya faɗa ba. Almansur ya maraice murya ya ce, don Allah Amira ki daina kuka, aure na da Rahina ba yana nufin ke ba zan aure ki ba. Wallahi ko yanzu kika min iso gurin baba zan turo manyana na ce gara mu haƙura da juna, ka je ka zauna da zaɓin iyayenka. Ni ba na son kishiya, ina son ka, ba zan iya jure ganin mu biyu ke da kai ba. Wani irin kallo yake mata, wai Amira da bata iya masa magana mai yawa ba yau ita ce ke irin wannan maganganun. Ganin irin kallon da yake mata, ta turo baki hawaye na zubar mata. Ta juya masa baya da sauri ya dawo ta gaban ta yace, dan Allah Amira kar ki ce haka, wallahi ba zai iya jure rabuwa da ke ba. Ke ce mace ta farko da na fara so, kuma ke ce ta ƙarshe. Kin san kuwa so wani ingantaccen yanayi ne da ke wanzuwa a cikin zuciya, mai bayyanar da ingantaccen jin daɗi da samuwar walwala game da nishaɗi. Masoya su ne mace da namiji waɗanda zukatansu suka dunkule guri guda a ɓangaren kyautatawa juna, tausayawa juna, kula da juna da kuma ƙoƙarin inganta rayuwa. Amira ki tausaya min, wallahi idan kika rabu da ni ban san ina zan tsoma rayuwata ba. A gurin na duke ina kuka domin kalamansa sun tausasa min zuciya. Shi ma dukawa yi kusa da ni ya riƙe hannuwana, sai muka sake
hannuwana sai kuma ya sake ni da sauri. Amira ki haƙuri, ni kaina ban so haɗa ki da wata ba, sai dai bani da yarda zan yi na iyayena, dole mu yi musu biyayya. Dago da fuskata na yi kusar tamu ta yi yawa domin muna jin numfashin juna, kallon juna muke sosai. Na ce na yarda da kai, ina ƙaunar ka, ina fatan Allah ya bar mu tare. Cikin murmushi ya ce amin, sai da ya raka ni har ƙofar gidanmu yana sake tausasa ni da daɗaɗɗen kalamansa masu sakar min da zuciya, har na yarda da shi. Ko da na sanarwa anti ta sha mamaki, ta ce Allah ya kai mu ranar bikin sai ta je dan ta ci gaba da tausata sosai. Ana sauran kwana 3 bikin, Almansur ya kawo min wasu kaya cikin akwati. Cikin tsoro na ce ni dai ba zan amsa ba, ina ya ga kuɗin da za a yi min siyayya irin haka. Ya ce na yi haƙuri na amsa, wani aiki ya yi aka biya shi, shine ya saya min. Ya ce mahaifinsa shine ya masa komai na bikin har da lefe. Na ce a gida idan na je da su za a tuhume ni. Ya ce idan har kin yarda da ni ki amsa, sannan wannan kayan, sannan akwai wani lace ranar bikin shi nake so ki saka. Na ce to ka bani lace ɗin kawai, amma aka ganni da akwati buguna za a yi. Cikin fushi ya ce ba za ki amsa ba kenan. Ganin yadda ransa ya ɓaci ya sa na yi ƙasa da kaina. Ka yi haƙuri. Ya ce o kuka za ki yi kenan don ki ƙara min ɓacin rai? Ke kin san kuwa yadda nake jin zafin zubar hawayenki? Kaya ne dai ba za ki amsa ba, to shi kenan. Ɗagowa na yi, ganin babu wata damuwa a fuskarsa. Na ce cikin turo baki da shagwaba, to ba ka yi fushi ba? Murmushinsa mai narkar da zuciya ya yi min tare da ɗaga kafaɗa alamar a'a. Ya ce ko ɗaya, ai ba zan iya fushi da gimbiyata ba. Ni ma murmushin na yi. Akwatin ya buɗe ya ciro lace ɗin maroon ne mai matuƙar kyau da tsada, sai wani walwali yake. Ya ɗauko takalmi da mayafi, sai sarƙa da 'yan kunne fashion masu matuƙar kyau da tsada ya miƙo min. Bin sanai da kallo cike da tuhuma, ganin irin kallon da yake min ya sani amsa tare da yin godiya. Ya ce ba na so, kin fi ƙarfinsa a gurina. Sallama na masa na koma ciki. Kai tsaye fat ɗin anti na wuce tare da zube mata kayan gabanta. Dubawa ta fara, ta ɗago tana kallo na. Amira, ina kika samu kaya haka? Zaunawa na yi kusa da ita. Na ce Almansur ne ya bani, wai na saka su ranar bikinsa. Ni tsoro nake ji kar Anna ta gani, na san faɗa za ta min. Daga leshin ta yi tana jinjina kai. Ta ce tabbas akwai abin da Almansur ke ɓoye miki. Zaro ido na yi, me ya faru kuma anti? Les ɗin nan babba ne sosai, ya yi kuɗin wayar da ya baki. Zaman dirshan na yi a ƙasa tare da tagumi. Anti ta dafa ni. Kar ki ji komai, ina nan ina son gano waye shi. Na ce to amma anti meye alfanun hakan? Ta ce ke dai kawai kar ki damu, ina bincike. Rahina sosai suke shirye-shiryen biki. An tanaji hidimomi kala-kala domin tun bikin na sauran sati guda suke hidima. Ango bai halarci ko guda ba don shi kaɗai ya san yadda zuciyarsa ke masa. Dina kawai da za a yi ranar ɗaurin aure zai halatta, ita ma saboda abokansa ne suka haɗa musu shi da Abbas. Anti ta sanar da Anna cewa ita ta yi min ɗinkin zan raka ta gidan biki sosai. Anna ta yi mata godiya. Matan gida ko sai haushi suke ji da yaɗa ƙananan magana. Haka muka shirya ni da anti domin ban san Anna ta san wani ne ya bani. Ranar bikin a motar gidan su sai ba muka je faɗin kyawun da Amira ta yi ɓata baki, domin suna fitowa shagon kwalliya suka wuce don anti so take ta fito da 'yar tata. Aikuwa ta yi wani asirtaccen kyau, an gyara mata gashinta, aka kashe mata ɗauri. Ba ƙaramin kyau leshin ya mata ba, mai taushi ne da wasu ƙananun flowers a jikinsa. Mayafin ma ba wani babba ba ne, amma yana da kauri. Da takalminta mai tsini sosai, ta riƙe fos a hannunta. Hotuna na sai bata dinga ɗaukar ta a wayar ta. Gaskiya ta yi kyau sosai, ko mai kwalliyar ta yaba da kyawu na Amira. Da sai faɗi take gaskiya kwalliya ta yi kyau Amira, idan baki
idan baki ba kina da kyau bare kin yi, anya kuwa za a gane ki? Murmushi kawai nayi domin ni kaina na duba madubi na sha mamaki. Daman haka nake anti ta biya kuɗi maka wuce, a gidan biki ko shagali ake sosai. Momi Asibi zaƙewa ta yi ana hidima sosai don tana ganin kamar burinta ne ya kusa cika na ganin ta kawar da Almansur. Daga baya kuma ta kora ubansa, burinta kenan a yanzu. Tarin dukiyar da za ta samu kawai take hange, don ita kaɗai ta san wani sirri da ta ɓoye wanda daga Rahina har uwarta ba su sani ba. Lokaci kawai take jira cikar burinta take hange. Bangaren su Rahina ma ba ƙaramin hidima suke ba, don su kansu akwai shiri nasu na daban wanda a cewar Rahina kallon Momi kawai take. Haka Hajiya Salame. Misalin karfe 2 na ranar Asabar, dubannan jama'a suka shaida ɗaurin auren Almansur Abdulkarim Mansur da Rahina Nasir. Sai Abbas Muqtar da Salima Ahmad angwaye sun yi kyau sosai cikin wata tsadajiyar farar shadda, har da malin sosai suka yi kyau. Aikin gaban rigar da zaren golden color ya yi kyau ainin. Haka hular kansu da takalmi shi ma golden color ne. Amare ma sun yi anko cikin wani fitinannen leshe iri ɗaya sak da na Amira, su ma ba laifi sun yi kyau don sun sha make up. Ga uban gwaggwaro da takalma masu tsini, sai 'yan mayafansu da suka ɗaura a gefe sun fito sak. Amaransu dukansu suna zaune a gurin da aka tanada domin zaman amare. Babban hall ɗin ya ƙayatu matuƙa, ya sha ado da kwalliya. Kujeru bibbi ne aka jera, zaman mata da miji ko budurwa da saurayi, komai a tsare gwanin burgewa da sha'awa. To masu sauraro, ku biyo ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mun gode.